na rantsi da Allah wannan sirrin ko wanda bai yadda da Allah ba in ya dauka ya aikata sai Allah ya biya bukatansa darajan annabi Muhammadu. Kai wa idonka haka, kaga yanda karfen nan sai ka ce wala sauha yu'unci ka rabbuka fataro da, dole sai ka rufe idonka tukunna zaka karanta shi kafa 26. kana gamawa ka bude idonka kai salati annabi, ka daga hannunka ka ce ya Allah ina da bukatan kaza, ko kuma ya Allah ina son kuɗi, ko kuma ya Allah ina so in zama wane, ko kuma ya Allah ina so in samu farin jinin jama'a, ko kuma ya Allah ina so in samu dafayi, ko kuma ya Allah ina so in rabu da talaucin da yake damuna. Na ranti da Allah, dan Allah zai biya bukatanka a cikin kankanin lokaci, ba dan kai zai biya ba, saboda annabi Muhammadu zai biya wannan bukatanka duk girmanta a duniya. Ku tura bidiyon nan gaba 'yan uwa musulmai domin kowa ya dauka ya aikata. Wannan abu ne na ci gaba, duk abun da aka samu na ci gaba ku tura 'yan uwa musulmai, kowa ya dauka ya aikata. Babu bakin ciki, babu hasada, babu kyashi. Na rantsi da Allah da yayi ni, ina ba ku sirrin da ni karan kai na shi nake. Ka je ka jarraba wannan sirrin, zaka yi wa iyaye na addu'a. Ka samu mutum 15 kai sharing, kai liking, kai wa annabi salati a comment. Ko da baraka dauki wannan sirrin ka aikata ba, ka wuce gaba, Allah zai baka lada. Na rantsi da Allah, kai yau kai gobe, ladan da zaka tara zaka sha mamaki. Na baku wannan sirrin saboda annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su bude, taurarunka su bude, kana harkoki miliyoyi da yanzu taurarun naka kaje an bincika maka, aka ce taurarunka ne sun rufe, amma gaba da abubuwa naka yanzu ya ja baya. Da kana yi da manyan mutane, amma gaba da kowanne ya ja jiki ya barka. Ka mallake wannan farin lugujin nan, wallahi ladin za ka yi farin jinin aljani da mutane. Za ka samu kuɗin da baka taba tsammani ba, za ku zama wani, Allah zai baka ɗaukaka, Allah zai haskaka ka a cikin al'umma. Wannan hadin sabulun mun yi bayani yadda ake hadawa. Kowa in yana bukata ya je hada, babu bakin ciki, ka shiga profile namu ka saurara ka dauka ka hada. Mun yi bayani yadda ake hadawa. In kuma hadawan zai baka wahala, ka duba kan profile namu akwai nambobi, ka dauka kowanne ka kira. In kana bukatan sabulu hadidde, ko kwalli hadidde, ko mai farin jini, kai dan siyasa ne ko kai basarake ne, ko kuma kwalli na mallaka, kana so ka mallaki wani mai gidanka, ko kana so ka mallaki wata, ko kina so ki mallaki mai gidanki, ko kina so ki mallaki wani saurayinki. Wannan kwalli duk wanda ya yi amfani da wannan kwalli, in dai ka yi amfani da sunan shi, ka ba shi minti 30, duk inda yake, inda yana rayu zai nemo ka. Duk abin da kake so ka kira manaja namu 07073414444. Insha Allah duk inda kake fadin duniya zai turo maka, ko kuma ka yi magana nambobin mu da ke kan profile. Allah ya kara wa nabi daraja.